Kai wata mun wannan Baba mun bai wa kawo gona. mu ganta ma ta ina take Tunan baba. ita ne wannan yare in gani kamar noye na yake wa noye a gaba baba daga baba ya hausa mun kudi yayi. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Baba, wallahi mun je mun yi kidnapping din mutanen nan ga sanan yanzu haka na babbake ma guda biyu ina jira ka zo kawai yan yatsin nan na ajiye ma nake so a ci gashi kawai. Kuma sauran ma suna nan za su kawo mana kuɗin. Kai baba kidnapping ba. Kidnapping? Eh Kidnapping? wallahi kidnapping. What?